To jama'a, an yi ni lafiya, ina kwana, ina gajiya, ya yammaci, barka da ranar Lahadi. Ni ce kuma uwarku Hannatu. Yau kuma na sake dawowa, ina wa kowa fatan alheri, Kirista da Musulmi. Wannan wata Musulmi ina ga yau 9 ga watan 3, azumi na 9 kenan ake yi. Ubangiji Allah ya karbi ibada, kuma mu Kiristoci da aka fara Lent, bari Ubangiji ya sa albarka cikin hidindimin da muke da roƙe-roƙe da muke yi a gaban Ubangiji, da ƙasƙantar da kai da muke yi a gaban Ubangiji. Ina yin wannan bidiyo ne musamman kada a manta Hannatu, uwarku Hannatu Bahaushiya, Hannatu Kirista, Hannatu bisa ga ɗabi'a ta jiki. Hannatu ta fito daga tsatsan Kanawa, ta sha nonon Katsinawa. A ruhaniyance Hannatu ɗiyar Yesu Almasihu ce, gimbiyar Yesu Almasihu. Ina fahariya da wannan, kuma ina fahariya da in gaya, kuma zarafi ne da dama da Yesu ya bani, ya ban mana lumfashi da ƙoshin lafiya, in gaya wa kowa cewa shi ne hanyar ceto. Ba wani hanya sai shi kaɗai. Shi ne zai cece ka daga zunubi, shi ne zai raba ka da hudda da aljanu, fararen aljanu, baƙaƙen aljanu, shi ne zai raba ka da jima'i da aljani ko aljana. Shi ne zai taimake ka ya raba ka da shaye-shaye, ko kai kana zuwa church ne, ko kana sallah ne, ko kana gargajiya ne. Ikon Almasihu shi kawai ke raba mutane da miyagun ayyuka, da daudu, da maɗigo, ko ƙwaƙule, ko duk yadda kowa ke kiran shi. Duk wani harka na jiki da ayyukan Iblis, cikin Yesu ake samun gafarar zunubi, cikin Yesu kuma ake samun canzawar rayuwa. A gurguje ina so in magana game da wannan hutu da gwamnoni 5 ne aka ce, Bauchi da Kano da Katsina da Kebbi, to wane ne kuma ɗayan na manta, ko Sokoto ne ko Zamfara, an ce guda 5 ne da suka ba da hutun 'yan makaranta. Suka ba hutu, ba kowane ma'aikata aka rufe ba, amma 'yan makaranta na boko, primary school da secondary school, da private da ta gwamnati baki daya. To ni dai nawa tsokacin, ni dai mutum gwamnan musulmi ne, ban ga laifin da inda wannan abu da suka yi rubuce yake a cikin littattafansu, alkur'ani da hadisai, ko hadith Buhari ko al-Buhari ko al-Bukhari ko Muslim, ko ma wani irin hadisi ne, sahihin hadisi. To ni ban ga laifinsu ba, domin haka addinin mutum ya bashi, haka kuma shi ma gwamna Kirista abinda addinin shi ya bashi ya yi. Dan inda kawai nake da matsala, inda na je wasu na cewa ba shi cikin Kur'ani, ba shi cikin hadisai. So in kuwa babu a cikin addini, kaga cewa da wata manufa kenan aka ba da wannan hutu a siyasance, tun da gashi nan ba za a daɗe ba, za a shiga, in Allah ya bamu da rai da lafiya, za a shiga 2027, za a sake, ana shiga shekara mai zuwa kuma za ka ji duk batun zaɓe ake, batun campaign ake. To shi kuma dama talaka, akwai wannan course da ake, in aka je jami'a wasu na karanta psychology. Mu kuma a Kiristance, a tauhidin mu ma akwai psychology of religion. A psychology of religion za ka ji an ce religion is the opium of the poor man. Wato shi addini, kamar wato a zamanin dacin akwai wani kamar masu shaye-shaye, kamar manya-manyan masu kuɗi, in suna cikin damuwa, suna so su manta da damuwarsu, akwai abubuwan da suke sha su manta da damuwarsu, mai tsada ne sosai, ana kiran shi opium. Amma talaka bai iya saye, saboda haka sai su ce talaka kuma abin da ake bashi a kwantar mashi da rai shine addini. Da zaran ka ba talaka addini, talaka na a shirye ya yi komai ma domin addini, ya yi kisan kai domin addini, komai ma domin addini. An ce mishi haka din ya fi alheri. Amma in ba haka ba, gwamnonin nan
in dai addini ne ya ce Allah ya sa ku samu albarkar biyayya da addinin ku. Idan ko ba addini ba ne ya ce, to an cuci mutane, malamai da yara, musamman private school su ni ina ganin shi ta wannan dimension. Private school su ba gwamnati ba ne, sai sun yi aiki ake biyan su. In ana hutu private school ba mai biyan su albashi. So wannan watan da aka ce dukansu su rufe makaranta, shikenan wannan watan ba su da albashi da za su lura da iyalansu, an musu adalci kenan. Kuma yawancin private school ɗin na jihohin nan private school na kiristoci ne, watakila shi yasa ma kan suka yi magana. Sannan kuma fannin yaran kuma gashi ana shirin jam, gashi ana shirin manya-manyan jarabawa. Su wa'ancan tsararrakin 'ya'yan namu nan wurin da ke kudu da arewa ta tsakiya da sauran wurare dai suna ta zuwa makarantarsu, za a yi jam, jarabawa da iri ɗaya ce, da musulmi da kirista suna can suna ta makaranta. Wa'annan kuma dama ilimin na koma baya, yanzu kuma wata guda ba za su yi ko lesson ba. Wasun ku nan wurin da kuka ba da hutun 'ya'yanku ba su makaranta a arewa, ko ma suna yi, kuna da 'yanci, kuna da kuɗin da za ku samo musu lesson teacher a zo har gida ana koya musu. Sauran ba wani lesson teacher. Sakamakon haka wasu za su je jam ɗin nan, za su rubuta jarabawa, faɗuwa za su. Wannan lesson ɗin na wata guda da suka rasa ya isa su faɗi jam. In kuma suka faɗi jam ba admission a university ko polytechnic ko FCE, shikenan an lalata musu rayuwa kawai saboda son zuciya na neman siyasa. So ina kira ga wa'annan gwamnoni, ba cewa ne ku fasa ba, ba cewa ne abinda kuke bala, domin wasu suna ma a shirye, suna mata balbalin bala'i a social media, suna ma a shirye su tada yaƙi, su yi menene a social media, suna neman su tada zaune tsaye 'yan ta'adda. Wannan ba ta su muke yi ba, yaran da aka cutar muke tausayawa, kuma duk wani mugu shi ma zai tare da nashi rana. A wannan littafin ina ƙarfafa kowa, masallata, wannan na Hausa ne, littafi mai tsarki daga fara zuwa ruya ta Yohana, ka same shi. Ina ba shi kowane ɗan aurewa shawara, domin hausa aka fi gane ta, sai sauran yarurruka. Kowane ɗan arewa shawara, ka nemi littafin nan, Kirista da Musulmi da 'yan gargajiya mu karanta. Wannan mugunta da kuka yi wa 'ya'yan arewa ba ku kaɗai zai shafa ba. Sakamakon wannan mugunta hada zuriyarku, hada tsara ta uku da ta hudu. Haka ya ce a littafin Fitowa Sura 20 aya 5, Fitowa Sura 30, ba zan karanta ba, Sura 34 aya 6 zuwa 7, Tarihi littafin Maimaita Shari'a Sura 5 aya 9. Ya ce Ubangiji yana hukunta laifuffukan masu laifi, yana hukunta laifuffukansu in ba su tuba ba, har ya zuwa tsararrakinsu, jikoki, tsara ta uku da ta hudu. Gwamnan Bauchi, gwamnan Kano, gwamnan Katsina, gwamnan Kebbi da duk sauran koma wani gwamna ke da hannu, ku yi la'akari da wannan, ku yi adalci, ku tuba daga hanyar ku wanda kuke ba daidai ba. Kun san inda kuke ba daidai ba, ku canza, domin mugunta in kun yi mugunta, in kun yi adalci, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Amma in kun yi mugunta da ba ku tuba ba, gaskiyar magana shine ko ya za a goyi bayan ku, magana Allah ba ta goyi bayan mugunta ba. Shine nawa, a taya ni a sharing wannan bidiyo, sai kuma na sake dawowa gefen ku, 'yar uwarku Hannatu, 'yar uwarku. A ci gaba da azumi lafiya, a ci gaba da ibada lafiya, kuma abinda kowa ke nema Allah ya bashi a cikin sunan Yesu.